ilaha illallah adawa lafiya kamar baba da zuwa DJ aiki ga mai kare ka la ilaha illallah ga wani bude kirji ga wasu kuraye a cikin ka ga kana fasara dan kwalisa a sansani na ba alamutar wannan hayya Allah sarki na waje yaro da gasha kallo wallahi sosai ki kadai na baiwa kai da zuciya da ki da sakon so zana furta so ki kai da dan so ki sanya rikitin da ke ce mai mulkin zuciya sake gwada mu la ilaha illallah zuwa kamar baba domin a koko wa baba akwai ma'aikata a gaba la ilaha illallah
ana dunkule dawo lafiya subhanallahi ga wani bisa kan lafiya Aha.